Ana samun ci gaba da ƙaruwar cutar coronavirus a Najeriya. A ranar Litinin ne kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da cutar COVID-19 ya yi magana game da ƙaruwar masu ɗauke da coronavirus da ake samu a Najeriya. Kwamitin ya koka da cewa cutar na ƙara yawa a ƙasar, wanda hakan yana tasiri kai tsaye wajen sha'anin gudanar da mulki da kuma harkar tsaro. Shugaban kwamitin kuma sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ne ya bayyana hakan a lokacin zantawarsa da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Boss Mustapha ya ce ba za a yi watsi da yiwuwar sake kawo sabuwar dokar hana fita ba, muddin akwai buƙatar hakan domin a kare lafiya da rayukan al'umma. Ya ja kunnen mutane da su riƙa bin dokoki da malaman lafiya suka gindaya, domin a cewarsa babu ruwan wannan cuta da matsayin mutum. Wannan gargaɗin dai ya zo ne a daidai lokacin da gwamnoni 3 suka kamu da cutar a makon da ya gabata. Nabila Khamis, Duniyar Labarai. Tsaya ka ji mai fyaɗe ka tarwatsa bayanka, sannan kwa abin kunya ka bar wadiya naka. Abin da ka shuka shi ne zai fita gonarka. Kana a gidan yari wani zai yi da 'ya'yanka. Sannan a mutane ma a saka masu kyamarka, yayan 'ya'yaye kuma ba su da ƙaunarka. Da an faɗi sunan ka su tsine maka albarka. Idan aka kama aka ƙwarai za ka ci jan duka, sannan a hukuma ma sun tanaji haushinka. Batu na hukuncin fyaɗe kar a yi sassauci, a yi shi da ƙarfi don mai yi shi ji ta ɓaci, domin duka 'yan mata na ƙasar musu san 'yanci.